labarai da dumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, a yau bayanan nan namu za ku ji mu dauki da labarin cewa an tsaida aiki da keke nafin a jihar Kano, wato mashin din nan da aka fi sani mai kafa uku, keke nafin Vespa. Mun samu wannan cikakken labari ne daga masana labarai cewa an dakatar da aiki da keke nafin a jihar Kano. Bari mu sara ku da abokiyar nemo bayanan mu domin ku ci cikakken bayanan daga harshen ta. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da dakatar da yin amfani da babur mai kafa uku da aka fi sani da a daidaita sahu a jihar daga karfe 10 na dare a fadin jihar daga ranar Alhamis mai zuwa 20 ga watan Yuni da muke ciki. A wata sanarwa da kwamishinan yada labaran jihar Malam Muhammad Garba ya fitar, ya ce an ɗauki matakin ne yayin zaman majalisar tsaro ta jihar. Ya ci gaba da cewa matakin zai taimaka wajen tabbatar da kiyaye rayuka da dukiyoyin al'ummomin jihar. Kwamishinan ya kuma yi kira ga direbobin babura da su tabbatar da bin doka da oda. Kamar da yadda kuka ji, wannan shine cikakken labarin. Mun gode. Don na subscribe domin samun sababbin labaran duniya da al'amuran yau da kullum da zaran mun daura. Mun gode.